Ina tare da Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban kungiyar Jibis na Najeriya gaba daya. Akramakallah, me zaka ce kan kisan gilla da aka yi wa Sheikh Gwani Aisami a jihar Yobe? Ina cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kisan gilla da aka yi wa wannan shahararren malami abu ne da ya taɓa zukatan dukkan al'umma musulmi. Dole mu nuna alhininmu da bakin cikinmu akan abin da ya faru. Muna addu'a Allah ya bawa iyalansa haƙuri da sauran al'ummanmu, domin aboki ne na da'awa namu ƙarƙashin wannan ƙungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Wajibi ne duk al'umma su yi Allah wadai da irin abin da aka yi gare shi, ba shi kadai ba, duk wanda aka yi wa ba daidai ba ya kamata a fito a nuna. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya karɓi shahadarsa, domin ya mutu yana kare addininsa da dukiyarsa da rayuwarsa. Saboda haka wajibi ne al'umma su fito su yi magana a ɗau mataki kan waɗanda suka yi wannan ta'addanci. Gwamnatin tarayya ita ma ya kamata muna sauraro mu ji menene matsaya da ta yi. Ya kamata ta fito ta yi magana akan wannan abu da ya faru, domin an taɓa ɗaya daga cikin al'umma da suke 'yan ƙasa wanda ke da 'yanci aka yi mishi ta'addanci. Kuma yau in wannan abu da ya faru ne da wanda ba musulmi ba, a ce wani daga cikin maluman addinin Kirista aka yi wannan ta'addanci, kuma Allah ya sauke ya zama musulmi ne ya yi wannan, da kaji an cika ƙasar nan ko an cika duniya da maganganu da neman tada hankalin ƙasar nan. Amma da yake musulmi ne ya faru, kuma waɗanda suka yi mishi ta'addancin ba musulmai ba ne, kaji an yi shiru. Wannan yana nuna rashin adalci da ake yi wa musulunci da musulmai. Ina kira ga gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki, ina kira ga hukumar sojojin Najeriya su ɗauki mataki, a yi abin da ya kamata, domin in aka yi hukuncin da ya kamata to an kare faruwan gaba. Amma in aka ƙi yin hukunci, kamar an buɗe ƙofar cewa kowa ma ya yi abin da ya ga dama, ba abin da zai faru. Ba mu fata ƙasa mai tsari irin wannan ta Najeriya a ci gaba da irin wannan. Kuma ba mu manta da irin abin da aka mana na ta'addanci akan maluman mu da su Sheikh Jafar, Sheikh Albani da sauran abin da ya kama da haka, wanda har yau ba a gano wanda suka yi wannan ba. Allah ya sa wannan an gano su wane ne, to a ɗau mataki, a yi abin da ya kamata. In an yi abin da ya kamata, in Allah ya yarda, Allah maɗaukakin sarki zai ƙara kare faruwan gaba, kuma kowa ma zai ji tsoron cewa in an yi abin da ba daidai ba ana yin hukunci. Wato akramakallah, wannan da yake ma an gano cewa sojoji ne masu ko in ce soja ne ya aikata wannan abin, me wannan yake nunawa kan tsaron Najeriya ne? Wannan yana nuna cewa an sanya wa mutane rashin aminci da kwanciyar hankali ga jami'an tsaro. Jami'an tsaro da in ka gan shi za ka samu mafaka a lokacin da wata damuwa ko masifa ya same ka, amma kuma shi ne zai maka ta'addanci. Wannan ya nuna kenan har yanzu al'umma za su ci gaba da tsoron jami'an tsaro a duk inda suka gansu. Amma idan jami'an tsaron shugabanninsu suka ɗauki matakin hukunta waɗanda suka yi wannan a fili kowa ya gani, to za a ba da ƙarfin gwiwa cewa jami'an tsaro sun yi adalci, sun yi abin da ya kamata. Ina fata Chief of Army zai ɗauki mataki, kuma a yi abin da ya kamata, a yi hukuncin kuma cikin gaggawa, domin an ga abin ya faru ga lokaci ya yi. Kar a shashantar da abin har lokaci ya wuce, al'umma su ɗauka cewa kawai dama duk abin da ya faru ba abin da ake yi. Allah ya ba da ikon yi. Amin. Akramakallah, Allah ya saka da alheri. Wa alaikum salam. To tattaunawa da shugaban Jibis Sheikh Abdullahi Balalau kan wannan kisan gilla da aka yi wa shi Sheikh Gwani Aisami a jihar Yobe, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, a nan helkwatar Jibis. Nasiru Adamu El-hikaya ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.